يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان عفوا أخي. sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ya shiryar da mu, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai shirya a gare shi. Salati da ɗaukaka da girmamawa da daraja su tabbata ga bisa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shugaban manzanni, cikamakin annabawa, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. A cikin darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan amfanin karanta tarihi da ko moriyar da ake samu idan ana karanta tarihi. Mutum zai iya koyo daga tarihi abubuwa da dama, inda kirki ne shi zai ga mutanen kirki ya koyi da su, haka in ba na kirki ba ne zai iya koyan kirki daga waɗanda suka gabata. To mun yi bayani cewa za mu koma asali tun daga tushe mu ɗauko bayani yana yadda abubuwa suka faru, kasancewa wannan halitta da kuma zaman ɗan adam a cikin wannan duniya, har ya zuwa abubuwan da suka faru da yadda ya samu kansa a cikin wannan yanayi. Bayani ya zo game da farkon halitta, me Allah ta'ala ya fara halitta, ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara halitta kafin sauran halittu su biyo baya. Bayani na farko ya zo a cikin hadisin Abu Dauda, wanda ya rawaito daga Ubadatu ɗan Samit, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, ya ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shi ne alƙalami, sai ya ce masa rubuta, sai ya ce me zan rubuta, sai ya ce ka rubuta gwargwadon komai har ya zuwa tashin alƙiyama. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito shi, da Abu Dawud at-Tayalisi, da Imam Ahmad bin Hanbal, da Abu Nu'aym, da Imam al-Baihaqi fil Asma'i fi Sifat, da kuma Abu Ya'la, da su rawaito wannan hadisi. Wato yace awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala al-qalam فقال له اكتب فقال ما اكتب قال اكتب مقادير كل شيء. Ice farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shine alƙalami, sai yace masa rubuta, sai yace me zan rubuta, sai Allah ta'ala ya ce ka rubuta gwargwadon komai, wato har zuwa tashin alkiyama. Wannan hadisi ya tabbatar mana da cewa alƙalami shine farkon halitta. Wannan shine abin da babban malamin tafsiri wato al-Imam Tabari ya rinjayar, da ko Malam Ibn Jauzi da wasu manyan malamai na tafsiri da na hadisi da na tarihi, duk sun rinjayar da cewa alƙalami shine farkon halitta. A cikin wani hadisi ya zo cewa al'arshi shine farkon halitta, saboda hadisin da Abdullahi ɗan Amr, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce, Allah ya ƙaddara gwargwadon komai na halitta, wato Allah ya yi bajetin ɗin komai. Kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekaru 50,000, al'arshi ya kasance a kan ruwa. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi, da Imam Tirmizi, da Imam Ahmad bin Hanbal, da Imam Baihaqi. Ya ce, قدر الله تعالى مقادير الخلق قبل أن يخلق السماوات والأرض ب50,000 سنة وكان عرشه على الماء. Allah ya ƙaddara gwargwadon komai, duk abin da zai faru ga baki ɗaya Allah ya rubuta shi tun kafin ya halicci sammai da ƙasa da shekara 50,000, kuma al'arshinsa ya kasance a kan ruwa. A wata ruwa ya ce, kataba maƙadirar halki, ya rubuta dukkan abin da zai faru da dukkan abin da muke ga yana faruwa. A wata ruwayan kuma, ƙaddarallahu maƙadira, Allah ya ƙaddara dukkan gwargwadon komai a cikin ma'auni. A wata ruwayan ta Baihaqi ya ce, faragallahu azza wa jalla minal maƙadiri wa umurar duniya qabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa arshihu alal ma. Ya ce Allah ya gama, ya ƙare dukkan komai da zai faru na al'amarin duniya tun kafin ya halicci sammai da ƙasa, kuma al'arshinsa ya kasance a kan ruwa. Malamai da yawa sun fahimta daga wannan hadisi cewa al'arshi shi ne farkon halitta, saboda lafazin da ya ce al'arshi ya kasance a kan ruwa, wato kafin halittar sammai da ƙasa kenan. Amma dalili mafi rinjaye daga waɗannan bayanai guda biyu shi ne alƙalami shi ne farkon halitta. Akwai wani hadisi wanda al'imam Tabari ya rawaito da sanadi ingatacce daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce, Ni ma ina ma zan gamu da wanda bai yi imani da ƙaddara ba, in yi masa rotse a ka. Sai almajiransa suka kalli Abdullahi ɗan Abbas da ya faɗi wannan magana, suka ce, Gafarta malam, saboda me?
sai ce saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halarci lauhul mahfuzu daga lu'ulu'i fari, gefensa kuma daga lu'ulu'i ja, alƙalaminsa kuma haske ne, littafinsa haske ne, faɗinsa kamar tsawon sammai da ƙasai, kuma yana yin kallo kowace rana sau 360, a kowane duba yana halitta, yana kashewa, yana rayawa, yana ɗaukakawa, yana ƙasƙantawa, kuma yana aikata duk abin da ya ga dama. A cikin sharhin al'aqidatu tahawiyya ya zo shafi na 344 na Sheikh Shu'aib Arnaut da Dr. Abdullahi Turki duk sun yi wannan bayani. Kuma sauran akwai hadisai da al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Imran ɗan Hussein Allah ya ƙara masa yarda ya ce, Mutanen ƙasar Yaman sun zo wajen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suka ce, Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun zo maka domin mu samu ilimin addini da ƙarin fahimta, kuma domin mu tambaye ka game da farkon wannan al'amari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ta'ala ya tabbata babu wani abu gabaninsa, a wata ruwa ya ce babu wani abu ba shi ba, al'arshinsa ya kasance a kan ruwa, ya kuma rubuta a cikin lauhul mahfuzu dukkan komai, ya kuma halicci sammai da ƙasa, a wata ruwayan ya ce ya halicci sammai da ƙasa. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi da Ibn Khuzaima a Fit Tauhid, da kuma Imam Darimi ya rawaito shi fil Radd alal Jahamiyya, hakanan Tabarani ya rawaito shi fil Kabir, hakanan kuma An-Nasa'i al-Imam An-Nasa'i ya rawaito shi a cikin tafsir, hakanan yana cikin Fathul Bari juz'i na 6 shafi na 289 da Umdatul Qari juz'i na 15 shafi na 109. Duk waɗannan malamai sun yi wannan bayani dangane ga halittan al'arshi da alƙalami. Daga waɗannan bayanai za mu fahimci cewa akwai bayanai masu ƙarfi a ilmance game da farkon halitta ko al'arshi ko alƙalami, amma maganar da malamai suka fi rinjayarwa da dalilai shine alƙalami shine farkon halitta. A ciki a duba cikin albidaya wan nihaya na Ibn Kathir ya kawo dogon bayani don ƙarin bincike da kuma ƙarin ilimi. Suka sauran halittun Allah sun biyo bayan tsari na yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su dinga kasancewa kamar yadda Allah ya tsara wa kowa da komai yadda zai faru, da sadda zai faru, da yadda zai faru, da inda zai faru, da kuma yadda faruwarsa za ta kasance. Sannan Allah ta'ala ya zura halittansa duka gabaki ɗaya a cikin sarari da lokaci, abinda malamai suke kira time and space, wato kowa yana cikin sarari kuma yana cikin lokacin da yake gudana. Ya musliman ahwa wala yahwani qalbi baka mutasailan. Bayani kan kwana shida. Ayoyi sun zo a cikin Alƙur'ani game da halittar sammai da ƙasa a cikin kwana shida, ko gwargwadon kwana shida a cikin ayoyi kamar haka. Cikin Suratul Araf, aya ta 45, Allah ta'ala ya ce, Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicinku wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Hakanan cikin Suratu Yunus, alaihi salam, aya ta 3 ya ce, Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicinku wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Haka na a cikin suratu Hud, aya ta 7 ya ce, wa huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Shine Allah ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Haka na a cikin suratul Furqan, aya ta 59 ya ce, Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa bainahuma fi sittati ayyamin. Shine Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana shida. Haka a cikin suratul Sajada, aya ta 4 ya ce, Allahu allazi khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin. Shine Allah ta'ala wanda ya halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwana shida. Haka a cikin suratul Kahfi, aya ta 38 ya ce, wa laqad khalaqna samawati wal arda wa bainahuma fi sittati ayyamin. Hakika mun halicci cikin suratul Qaf kenan, aya ta 38. Hakika mun halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki guda shida, kuma gajiya ba ta riske mu ba. Sai na ƙarshe cikin suratul Hadid, aya ta 4, yace huwa allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin. Allah ta'ala shine ya halicci
sammai da ƙasa a cikin kwana shida. Waɗannan su ne gurare guda 7 da suka zo a cikin Alƙur'ani game da halittan sammai da ƙasa a kwana shida. Sai a cikin suratu Fussilat, wato aya ta 9 da ta 10 da ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق السماوات وخلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا. Allah ta'ala ya ce, ka ce, lalle ku kuna kafirta game da wanda ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, kuma kuna sanya masa kishiyoyi a wajen bauta, wancan fa shi ne mahaliccin talikai. Qul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini wa taj'aluna lahu andada. To wannan anan sai aka yi magana cewa an halicci wato ainihin ƙasa a kwana 2. Sannan kuma sai maganan waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi 4 ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. Kuma sai sanya a cikinta duwatsu kafaffu daga samanta, kuma ya sanya albarka a cikinta, kuma ya kaddara abubuwan cinta a cikinta a lokacin wato a cikin kwanuka 4, daidai wa daida domin masu tambaya. Wannan shine abin da ya zo a cikin Alƙur'ani game da kwana 6. Sai dai inda malamai suka yi saɓani shine waɗannan kwanaki guda 6 yaya suke, shin irin waɗanda muke amfani da su ne masu sekon 60, minti 1, minti 60, awa 1, awa 24, kwana 1, kenan ya zamo kwana 6 yana nufin awa 144, wato idan wannan ya zama shine gwargwadon cewa Allah ya halicci sammai da ƙasa a gwargwadon ko a tsawon ko a lokacin awa 144 wanda yake nufin wato kwana 6 kenan. Ko kuwa ana nufin kowane kwana ɗaya mai gwargwadon shekara 1000, tunda Allah ta'ala ya ce akwai wani rana a gurin mahaliccinka kamar gwargwadon shekara 1000 ne, wani kuma ya ce 50,000. To a cikin waɗannan kwanaki guda 2 da Allah ya faɗa, kwana ɗaya mai daidai da shekara 50,000, da kwana ɗaya mai daidai da shekara 1000, da kuma kwana ɗaya wanda muka sani mai awa 24, wanda in shi ake nufi 6 ya zamo, wato 24 sau 6 ya zamo 144. To wanne ake nufi a cikin waɗannan, ko kuwa a'a ba a san gwargwadon waɗannan kwanaki guda 6 da Allah subhanahu wata'ala yake magana a kansu ba, ko kuwa a'a ma gaba ɗaya a bawa Allah sanin abin da yake nufi da kwana 6. Wannan su ne maganganun malamai game da waɗannan kwanaki guda 6 da suka zo. Abin da ya jawo wannan saɓani shi ne, wasu suna ganin kamar akwai karo tsakanin ayoyin da suka nuna iradar Allah, inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. To tunda Allah ta'ala in yi nufin abu ya zama, ca yake zama sai ya zama, to ya kuma za a ce har an ɗau lokaci ana yin sa har kwana wato ainihin 6. To wannan shine abin da wasu ka fahimta, wannan fahimta kuskure ne. To idan ya nufi abu ya zama, kawai sai ya ce kawai ya zama, sai abin ya zama, ko kuma ya zamo yana kasancewa yadda Allah ya so. Amma a hakikanin gaskiya babu karo tsakanin waɗannan ayoyi, wato waɗanda suka yi magana akan halitta a kwana 6 da kuma in Allah ya so abu ya kasance nan take sai ya kasance yadda Allah ta'ala yake so, ko ya zama yana kasancewa yadda Allah yake so. Domin ayoyin da suka yi magana akan irada ko nufi, suna magana ne akan nufi da zartar da shi, ba akan lokacin abin da zai kasance ba. Suna magana ne akan in Allah ya so abu ya kasance, tilas abin zai kasance, amma ba a sa lokacin kasancewar ba. Shi Allah shi yake tsara lokacin da abu zai kasance. Da haka a cikin maganan kun fayakun, kasance sai ya zamo yana kasancewa, ba maganar lokaci a cikin wannan. Wancan kuma tana magana ne akan lokacin da Allah ya ƙaddara ya gwargwada wa sama da ƙasa su kasance, ba yana nufin lokaci aka ɗauka ana ta yin saman har aka yi kwana 6 ba. Ai mu kalli ɗan Adam, Allah ta'ala ya ƙaddara ya kasance, to amma dole sai ya bi tsarin gudanarwar kasancewar tasa, tun daga aure, da zama a ciki, da haihuwa, da rarrafe, da tatata, da tashi, an ce ya kasancen, amma sai ya bi lokaci da tsarin da aka sa masa wajen kasancewar. Da haka babu karo tsakanin ayoyin da suka ce ɗan Adam kasance ya kasance, da kuma ayoyin da suka yi magana a kan cewa Allah ta'ala ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana 6. Wasu malaman suka ce ma Allah ya ambaci kwana 6 ne, ko ya tsara musu su kasance a cikin kwana 6 ne, ko ya halicce su a cikin kwana 6 ne. Faɗan kwana 6 wato sa mana tsari ne a cikin rayuwa. Wato Allah subhanahu wata'ala
ya yi haka ne don ya sa mana tsari a cikin rayuwarmu, ya zama cikin rayuwarmu tana da tsari, ko muna tsara komai akan lokaci kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya dace. Amma ba ana nufin akwai karo tsakanin kun fayakun da kuma maganan kwana shida ba. Kowanne wancan yana magana ne akan in dai har Allah ya ce wa abu kasance to zai kasance. To amma nan take zai kasance ko kuwa zai shiga cikin tsarin gudanarwa zuwa lokacin da ake so ya kasance. Wannan shi ne in mutum ya fahimci bambanci tsakanin waɗannan, za a ga babu karo tsakanin ayoyin da suka yi magana akan halittan sammai da ƙasa a cikin kwana shida da kuma waɗanda suka yi magana akan wannan. Don haka waɗannan ayoyi masu maganar kwana shida suna magana ne akan lokacin da Allah ya ƙaddara waɗannan halittu za su kasance, wato a cikin kwana shida. Ba wai wahalar aiki ne ya sa aka ambaci kwana shida ba, kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshe daga cikin wasu ayoyin, wa ma massana min lughub, ba abin da ya shafe mu na wahala, wato ba aiki ne mai wahala ba wanda har ya ɗauki wannan lokaci, a'a tsari ne aka yi masa, ya bi wannan tsarin ya kasance a cikin waɗannan kwanaki guda shida. Amma abin da wannan likita wanda ake kiransa Morris ya faɗa a cikin littafinsa mai suna The Bible, the Quran and the Science. Wannan littafi da yawa akan dogara da shi saboda ya yi bincike shekara da shekaru, kuma ya ce ya tattauna ya duba cikin Bible da gyare-gyare da ƙare-ƙare da aka yi a cikin Bible, sannan ya zo ya duba Alƙur'ani, sannan ya duba ilimin zamani a cikin aka ɗauki Ƙur'ani aka saka a skeli, aka ɗauki Bible aka sa a skeli, a cikinsu wanne ne ya fi dacewa da ilimi na zamani. To wannan ya yi ƙoƙari, ya yi bincike ƙwarai da gaske, amma ya faɗi abubuwa da yawa waɗanda suke kuskure ne da ruɗu a cikin littafin nasa, wanda ba za a iya dogaro da shi a aje maganganun malamai na musulunci ba. Don shi a gurinsa ya magana cewa littafin da ya fi dacewa da ilimin zamani kuma yake tafiya da lokaci da zamani shine Alkur'ani. Wannan ku kafinsa ma akwai wani likita wanda ya musulunta, daga baya ya rubuta littafi mai suna Quranic and the Modern Sciences, wanda daga baya aka fassara shi zuwa Larabci, Al-Qur'an wa ilmul hadith, Qur'ani da ilimi wato na ilimin zamani. To wannan duka sun gina abinsu ne akan hanyar bincike, kuma mutane da yawa suna dogaro da su, amma gaskiya ba littattafai ne da za a dogara da su har a ciro maganganu daga cikinsu kuma a dinga jin cewa sun yi wani bincike ne na ilimi ba. Domin akwai bambanci tsakanin dogaro da bincike da dogaro da nasi. Shi wato bincike yana canzawa, amma shi nasi baya canzawa. Mun ga da 1970 binciken da aka yi akan kimiyyar sararin samaniya, ca aka yi rana a tsaye take, duniya ce take rotation take revolution. Wannan shine abin da aka yi ta karantar da yara a sakandare da firamare, amma da aka yi bincike yanzu an gano cewa ma ita ranar tana tafiya ne ba wai a tsaye take ba, wa shamsu tajari. Ma lokacin mutane sun yi ta ƙoƙari cewa to da binciken da Bature ya cewa rana ba ta motsi, a tsaye take ƙaf, da kuma mu abin da Ƙur'ani ya faɗa cewa tajari, to sai wasu aka raba hankalinsu suna ga ai kaza kaza kaza. Muka ce mu dai muna kan nassinmu a ci gaba da yin bincike. Sai gashi binciken ya ƙaru, kayan binciken sun ƙaru, har kuma an gano cewa abin da Ƙur'anin ya faɗa haka ne. To ko da yaushe shi nassi shi ne ma'aunin bincike, ba bincike ba ne ma'aunin nassi. Haka duk sanda wani ya yo bincike sai mai lale da binciken nasa, amma da sharaɗi in bai ci karo da littafin Allah, bai ci karo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ingantacciya ba. In ya ci karo sai mu ce to gafarta malam, ka je ka ci gaba da yin bincike. Mu wannan magana da ka ga mun riƙe wanda ya faɗe ta fa la yantiqu anil hawa. Ba fa ya faɗa son zuciya, duk abin da ya faɗa nassi ne, kuma haka yake. Kai ɗin da ka yo bincike yanzu, ka binciko ba daidai ba, to ka je ka ƙara bincike, ka sake bin diddigin bincikenka, ka ƙara bincike, bincikenka zai iya canzawa, amma wannan nassin ba zai canza ba. Da haka wannan shine ƙa'idar da ya kamata irin mutanenmu waɗanda suke dogara da iltafai waɗanda suka bincike irin wannan, su dinga la'akari da cewa mu akan nassi muke dangane ga harkar abin da ya shafi gaibi, ba akan bincike muke gina ta ba. Kamar abubuwa guda uku da ake yawan tattaunawa a kansu shekarun duniya, malamai suka ce a musulunce abubuwa uku ba wanda ya san su sai Allah, kuma zai shi shafi maganar duniya ne, cewa yanzu shekarar duniya nawa da halittar da Allah ya mata, shekarar ta nawa, tun da Allah ya halicce ta zuwa yau shekarar ta nawa, ba wanda ya san wannan amsa sai Allah. Duk binciken da ake a ce an gano wata bishiya a wani guri an yanka bishiyar, an gano cewa ta yi shekara miliyan 50 ko ta yi miliyan 100, ko an gano ƙaya wani kifi cewa za ta yi shekara miliyan 90,
ko an gano wani kaza ko wata halitta da aka yi dacen ƙarza ɗin nan da ake cewa ta yi shekara miliyan 60, duk waɗannan dai ba ka da tabbas a kai, kawai sai dai ka ce haka na ji nima ana faɗa, nima sai na faɗi yadda ake faɗa. Amma ba wanda zai ƙaryata wannan ko ya gasgata, saboda ba wanda ya san adadin shekarun da duniya ta yi. Na biyu, daga shigowar annabi Adam duniya zuwa yau ɗin nan da muke magana, shekara nawa kenan, ba wanda ya san wannan shekarun sai Allah. Daga zaman annabi Adam zuwa yau, ba wanda ya san shekaru nawa wannan duniya ta yi zuwa yau sai Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan abu na uku, cewa yanzu to duniya saura shekara nawa ta ƙare, ba wanda zai iya maka wannan bayani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san yanzu saura shekara nawa, abinda kawai muka yarda da shi ta kusa ƙarewa, amma yaushe za ta ƙare, a wane wata ne, ba wanda ya sani. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai ya gaya mana abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, ya tabbatar mana cewa alƙiyama za ta tashi ne ranar Juma'a. To amma wace Juma'a? Wannan mai zuwa? Ta gaba? Saura Juma'a nawa? Ba wanda zai iya yanke wannan. Sannan na biyu, ya sanya mana alamomi guda biyu. Akwai manya-manyan alamomin tashin alƙiyama, akwai ƙanana. Ƙananan yanzu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa idan alƙiyama za ta tashi za a yi ta ganin alamomi. To yanzu kusan alamomin nan dai ƙananan kusan ina ga kaɗan ne basu bayyana ba. Duk abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan ƙananun alamomin tashi alƙiyama kaɗan ne basu faru ba. Amma cikin manya-manyan, irin su zuwan Dujal, irin su bayyanan Mahadi, irin su ainihin fitowa wata dabba da za ta dinga mutane alama, irin su Yajuju wa Majuju, da sauran irin waɗannan abubuwa waɗanda duk za su faru, da yadda Dujal zai kewaye duniya, wanda muka zo bayani akan Dujal, za mu ji bayaninsa da tarihinsa da inda zai fito da waɗanda za su bi shi da siffofinsu da kamarsa, ta yadda wanda ya karanta wannan da ya gan shi zai ce wannan shine Dujal. Sannan Annabi Isa zai sakko, wannan sakkowa Annabi Isa yana cikin alamomin tashin alkiyama, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ni in na ga Annabi Isa zan gane shi, ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayaninsa da yadda zai sakko kamar ya fito daga ɗakin wanka, ruwa yana zuba daga jikin gashinsa, kuma da lokacin da zai sakko da abin da zai faru kafin ya sakko. Haka Mahadi da siffofinsa, da kamanninsa, da yanayinsa, da tushen inda zai fito, da irin aikin da zai yi, duk waɗannan sanannu ne a cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na kafin duniya ta ƙare, abubuwan da zai biyo baya. Haka nan wato abin da ya shafi wannan dabba, duk da yake ita ba za mu iya cewa ga kamanninta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kafin alkiyama ta tashi, wata dabba za ta fito tana yi wa mutane alama, har za a wayi gari mutane suna ciniki, amma ga alamar kowa a goshinsa, an sa wannan kafiri ne, wannan musulmi ne. Sai ce, kai kafiri nawa wannan? Ce, musulmi kuɗinsa kaza. To kai kafiri rage mana, ina kai musulmi ƙara mana. So kowa ya riga ya san inda ya dosa. Da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa na cewa batsa da fitsara za ta yi yawan da har za a dinga zinace-zinace akan hanya. Mutumin kirki a wannan lokaci shine wanda zai ga ana wata alfasha akan hanya, yace do Allah ku dan matsa jama'a su samu hanyar wucewa. Wai yayi wa'azi kenan. Kuma ya faɗa akwai ranar da zaka faɗi kalmar shahada a cikin jama'a, sai wani ya ce na ji kakana, babana ya gaya min kakana yana faɗan wannan kalmar. Wato ta riga an gama da ita. To wannan duka alamomi ne manya-manya daga cikin alamomin da in suka zo, to ya nuna duniya saura kirista tashi. Amma tun daga bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa yau dinnan da muke magana shekara 1426, Allah ya ce alkiyama ta kusa. Yace iqtarabatu sa'atu wa shaqqal qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum, ata amrullahi fala tasta'jiluhu, azifatul azifa. Duka waɗannan suna nuna alkiyama daf take. To amma gashi yau an shekara 1426. Wasu kan kawo wani hadisi wanda bai da tushe cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zan shekara 2000 a ƙasa ba. To amma wannan hadisi malamai sun ce ba shi da tushe, ba shi da inganci. Kawai dai alkiyama ta kusa tashi, alamomi sun bayyana ƙanana, manyan kuma za su dinga zuwa ɗaya bayan ɗaya. To wannan shine bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi game da farkon duniya da tsakiyarta da kuma ƙarshenta. Da haka muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ganewa. Nan za mu tsaya
sai kuma a shiri na gaba wanda ya tsara wannan shiri shine Umar Sa'idu Tudun Wada, sannan mai ɗaukan shirin Malama Hassana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى